Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka Crypto Kongoi TV. Yau 19 ga watan 12/11 shekara ta 2022. Zamu magana ne akan waɗanda suka samu matsala dangane da abin da ya shafi number da suka yi linkin dinta da National ID card din su. So idan kai linkin din number ka da National ID card sai ta bace ko aka sace lambar ko kuma kawai dai kila kwata-kwata ba ka tare da ita. Sannan kuma kana son kai amfani da NIMS app. So ga mafita. Tashin farko in kaje please to ka dauko NIMS app din zaka ganshi kamar haka sai ka danna. Bayan ka danna zai nuno maka wannan fejin kamar haka sai ka danna skip. ka danna skip sai ka dawo dai har karshe dai. So idan ka zo didi nan gurin za a buƙaci ka dauko national identity ɗinka ka sa waɗannan nambobin na number NIN din. So ni bari in sa yanzu mu gani 364 74 95 0 8. Idan ne haka sai in danna next. Idan na danna next idan nan ka danna next za su dubo maka wannan dogon rubutun sai ka sa I accept terms. So bayan ka sa I accept terms so za su nuna sun tura OTP a wannan number da nayi National ID card. To kaddara a ce number baka da ita kwata-kwata sannan ka rasa ya zakai. So ka danna dai I still use this number. Idan ka danna I want to use another number to sai ka je opishin da ake yin National ID card sun canza ma. So amma yanzu kawai tashin farko sai ka danna I still use this number. Idan ka danna to za su tura OTP a waccan number da kai National ID card. To yanzu sun tura tashin farko a ce kaddara baka tare da ita sannan kuma kana son ka buɗe National ID card. Ma'ana ka buɗe National ID card ka ga dukkan digits ɗinka da ke jikin National ID card. So sai ka fito sai ka zo ka shiga wajen dialer ɗinka misali kamar haka. Idan ka shigo kamar wajen dialer ɗinka sai ka danna star. Idan ka danna star 3 4 star 3 4 6 sai ka danna star 2 star sai ka danna national number NIN ɗinka ma'ana waɗanda na NIMS number ɗinka sai ka danna su. Ba wai line zaka samu ba, a'a NIMS ɗinka nambobin nan na jikin ID card ɗin na National ID card su zaka danna. Idan ka danna su bari in sa su mu gani 8 3 6 4 7 4 9 5 0 4 8. To waɗannan su ne National ID card number na sai ka sa hash. So sai ka zaɓi line da kake so a turo OTP. So bari in zaɓi sim 2 misali ba da shi ne register ba. To idan ka danna za su nuno maka ga OTP nan gurin sai sai sifili. So yanzu wannan OTP sai kai amfani da shi 6 7 6 19 73 7 6 19 73 7 6 6 19 73. Sai ka dawo cikin NIMS app ɗinka sai ka zanna 7 6 19 73 sai ka danna next kaga har ya bude. To haka ake yi idan kana son kai amfani da NIMS app sannan kuma lambar da kai amfani da ita kwata-kwata babu ita ta bace. To tanan ake skipping din application OTP din sai ka danna nambobin NIN din a jikin wani layi ma'ana kamar yanda na ce muku ku sa star 3 4 6 star 2 sai ka sa numbers National ID card din sai ka sa hash sai ka sanda a wannan number da kake son a turo OTP kamar yanda kuka ga nayi. To kana yin wannan shikenan zai nuno maka congratulations komai da komai sai ka danna proceed sannan sai ka zabi code din da kake buƙatar ka zaba. Idan ka zabi code din da kake buƙatar ka zaba sai ka ƙara confirmation a code din da kake buƙata. To daga nan ne zai buɗo maka komai naka na jikin National ID card zaka gani. So mun gode da kallon wannan tasha tamu.
ta Crypto Kongoi TV zamu ci gaba da kawo muku update akan duk abin da ya shafi national and cryptocurrency da online businesses da sauransu. Mun gode, mun gode, mun gode.